Barka da zuwa tashar ta kowa TV, duniyar labaran gaskiya. To fa, a cikin shirin namu ne ba tare da ɓata lokaci ba, muna ɗauke da wani sabon bidiyo na wasu matan aure haɗi da wata tsaleliyar budurwa suna taka rawa cikin rashin da'a. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu domin ganin wayannan matan aure. Kar ku manta, idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa da alamar liking ga wannan bidiyon, yace da zarar mun ɗora sababbin ayyukan mu za ku gani.